sunana Chijoke Francis, ni Igbo ne, amma na daidai nan garin fiye da shekara 17. Na kai shekara 17 nan garin zuwa 16. To mai gidan da ya kawo nan garin shi ma bo garin ya koma jihar Sokoto. To abun ba san da zai fara labari abun ba, amma mun dai gode ga Allah wanda goya ba. Da ni wucewa zai ba, amma san da magana matan ba, amma line din mu yake wa cikin kasuwan ba. Wucewa zai je asuwa ta da na sa caji sai na ga ana ruwa, kowa na shiga shaguna na ga an tura ta gehe haka dan kawai ta zo ne sai jini na zuba. To duk wanda sai wuce sai ni kuma sai ina son wuce kawai sai ta ce mu ba wanda Allah ka taimaka mu. Sai na dawo bane ce ani na zan taba ki kuma ga dinni ya hana namiji ya taba mace kuma ga mataure kuma ga laluran da yake ci ce in dai taimaka mata dai kawai ta samu soki jini na zuba ya za ta yi da wannan abubuwan. Sai na dawo baya to sai na kira makwacin shagon na ce ka taimaka mu dan kai ta asibiti. Ya ce shi gaskiya ba zai iya ba. Sai na ce to ni dai gaskiya ba zan ta yin bata nan ba haka. Ya ce to ka san ta? Na ce ni gaskiya ba san ta ba zan bata nan ba dai ko me zai dai a kai ta asibiti. Ai ko tana da yan za su zo su taimaka mana asibiti muka je asibiti. To sai na rasa zan doke ta ga ta da uwa biyu ga jikin ta kuma ta kumbar. Na rasa ma zai kawai sai na kira wata mata mai hijar ta taimaka mu a kai ta asibiti. Mace gaskiya ba ta yi jini zai bata mata jiki. Sai na ce to ba masala to na sai da zai sai na koma bakin kasuwa akwai inda aka aje barori haka ko sai na doko mai bare ce na zaka da bare ce ka san ne ba zan gudu da baranka ba ba ni minti biyu ko sai na rugo to sai na ce wata yarinya mai gyada ne ta taimaka mu muka sa ta baro sai na sa hijab na rihe mata huska sai na tura ta cikin kasuwa zuwa bakin titin sai na sai da mai kana fa ya ce to shi wajin zai bata mata kai na ce ko nawa ne zan biya ka taimaka shi kuma na ruwa muka sa ta ciki sai muka tayi asibiti samiya ana zuwa suka ce ba za su iya ba ya ta fara jini da yawa za ta yi mata ce mai tana fita juye mata yi kwangala muna zuwa jama'a suka yi yawa na zaga ba mu na ce kai ya wannan ba zai wuce ci kudi ba amma kafin gama kai shi na ji wani iyayen za su same na gurin sai ta ce mu ta yi fulana muna zuwa muka samu likitan ce ta za ka iya sai ce gaskiya zai iya shigo da ita saka da shigo ta cikin asibitin sai ya fara ana nan sai na ce mai tutiya zai ce abin da za ka yan ni ba sai ta ba kai ka kawo shi kai ka kawo ta nan gwamnati dole sai ka zo nan to aka sa security ma ya sai da ni ya ce to ba ko me yana zanna ina dai shiga ba masala ai ko dai me inda yara suke da risk yi to abun da suke sai na ce a taimaka mata dai kawai sai aka zo aka fara yi mata lura sai Allah ka haihuwa na hurku na ce to an gama cewa ba gama ba ya saura daya ina nan dai na ce to ai wannan abu ni ban taba jin da ke yi wa mace take yi ko mata ta fara yi hurku ni ban je ba mata mai gidan mu ne ta kula da komai to ai dole dai wannan da ya kama sai ka sai an gama komai take to ina nan saka ce jini za a yanzu jini ya kare mata dan samu jini na ce to ai a duba nawa sai likita ce to a ja auna aka auna ya ce nawa zai ya bata jini na ce to ai an gama to anan nan sai Allah ya sa kuma ka yi na biyan sai ka ce to tunda an gama awo ita ba ta yi magana tunda abun ya riga jugu idan nan ta sai ga sun juye to ita fara samu sai ce da Allah yake taimaka mu da numban miji ko mutum ɗaya nan gidanku ta ce ita ba ta kira man ba ta wayata sai na ba ta wa Allah ya sa idan tarihe ta dana numban mijin ta daidai kawai ina kiran shi sai ya ce mu ni ne matawa ne lahiya na ce ba lahiya kaji ya ce ya kuwa lahiya na Kaduna sai gaba na kara buga sai Kaduna kuma to muna malafa shi ba wanda ke da shi nan garin sai ce gaskiya shi dai sai dai mahaifin yarinya zai ya kira daga yana suka ce ta can da ya kasa can an san wuce gurin dawa sai kawai na kai shi wa na saju na ce likita ya kamar kawai ci gaba da yi abin da ake yi Allah ya sa dana nan yi sai ga mahaifin sai suke zo amma komai dan gama dai mun gode Allah cewa an gama da ta yi lahiya ita lahiya lo